Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu akalla naira 20,000 ba tare da kun sha wahala ba. So wannan hanya tana da matukar amfani, kai dai kai kokari kai rijista. Kana yi rijista kai tsaye za su baka naira 19,000 da yan kai. Za su nemi ka gaito mutane domin cike sauran bayanan. Kana ida cikewa kai tsaye za su baka damar kai withdraw, kuma su nuna cewa kana ida cikewa kai tsaye za su baka damar kai withdraw. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kayan mu shiga bidiyon yan uwa da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Naira TV da Allah muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata jakkalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararruwa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karo. Da haka wannan link din website din zamu aje muku shi a description. Ga mai bukatar ya register ya kokari ya je ya register domin ganin ya samu wayannan kudaden cikin kwanciyar hankali. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko mu link din mu yana WhatsApp, kai tsaye zamu zo mu shiga WhatsApp kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa muka shiga WhatsApp din mu kamar haka, yana bude muna fuska kamar haka, kai tsaye zamu zo mu shiga link din mu. Okay, so muna shiga zamu zo mu taba link din mu gashi nan kamar haka. So muna taba shi kai tsaye zai ba mu zabi. So yana ba mu zaɓi, sai mu zaɓi kalar opera da muke so mu buɗe da shi. Misali bari mu zaɓi opera chrome kamar haka. So muna zaɓa opera chrome kai tsaye za mu jira ya wuce da mu. So za ku ga ya wuce da mu kai tsaye ba tare da wata matsala ba. So yana wuce da mu kai tsaye, wannan fuskar zai nuna mu abin da za ka yi. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta register, kai tsaye sai ka taɓa shi. Okay, so kana taɓa shi kai tsaye za ka jira ya wuce da kai. So bayan ya wuce da kai kai tsaye zai nuna maka cewa na farko kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce enter mobile number, zai ce ka sa lambar wayarka. So bayan ka sa lambar wayarka sai ka zo nan gurin da suka rubuta get code, sai ka taba shi. Kana taba shi za su turo ma wasu code guda 6 cikin lambar ka, wanda zaka zo ka saka anan inda suka ce enter code. Kana sakawa kai tsaye sai ka zo ka kirkiri password ɗinka a nan ƙasa. Kana kirkira password ɗinka sai ka zo ka taba register. Misali so da yake ba su yarda idan ka yi wata register ga ƙarin wata, amma bari mu nuna muku misali kamar haka. So kana zuwa kai tsaye sai ka taba nan gurin, kana taba sai ka sa lambar waya ka kamar haka. Misali kamar haka. Okay, kamar haka, yawwa 88. So kana sa kamar haka sai ka taba nan inda suka rubuta get code. So suna turo ma wannan code din, sai ka sa kamar haka guda 6, sai ka zo nan ka saka shi haka guda 6. So kana saka shi sai ka zo nan ka kirkiri password kamar haka. Misali kana zuwa kai tsaye kana kirkira password, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta register. Kana zuwa nan inda aka rubuta register, kana taba shi kai tsaye zai nuna maka register successful. So mu already da mun riga mun register, da haka bari mu yi login mu nuna muku fuskar da zai nuna muku bayan kun yi wannan. Okay, kai tsaye sai mu dawo baya. Muna dawa baya kai tsaye, misali ya fito da mu, sorry, sai mu ƙara shiga kamar haka. So muna shiga zai nuna muna mu yi login ɗin account ɗin mu. Okay, yana nuna muna wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa Lucky Win ɗin nan kamar yadda kuke gani. Okay, muna taɓa shi kamar haka zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu zai nuna muna wannan fuskar, sai mu taɓa wannan gurin. Yana nuna muna wannan fuskar zai ce mu saka a lambar wayar mu da kuma password ɗin mu. Da haka bari mu zo mu saka lambar wayar mu kamar haka. Okay. Okay, muna sa lambar wayar mu kamar haka, sai mu zo mu saka password din mu a nan ƙasa. Okay, muna sa password din mu kamar haka, sai mu zo mu taba login. Okay, so muna taba login kai tsaye za ku ga ya shiga da mu account din mu kamar yadda kuke gani. So yana shiga da mu account din mu kai tsaye zai ba mu damar mu buga wani game. Okay, sai mu zo mu taba, amma wani lokacin ba wannan fuskar zai nuna maka ba. Kai tsaye bari mu yi cancel, ba sai mun buga ba. Bari mu yi baya, misali kamar haka ya dawo da mu asalin fuskar website din kamar yadda kuke gani. Okay, bayan ya dawo da mu, wannan ita ce cikakken fuskar din wannan website. So abinda za ka yi sai ka zo nan gurin da aka rubuta mi. So kana zuwa gurin da aka rubuta mi din nan ka taba shi kamar haka, kai tsaye zaka ga waɗannan bayanai kamar yadda kuke gani ga sunan rubuce. Amma abin da zaka yi nan sai ka zo nan gurin da aka rubuta promotion kamar yadda kuke gani gashi nan. So kana taba shi kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar sai ka zo nan gurin da aka rubuta Lucky Game gashi nan, wannan gurin da kake gani sai ka taba shi. Okay, kana taba shi kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar zai nuna maka a adadin abin da suke so a yi withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan. Misali za su ce maka adadin withdraw shine 20,000 kamar yadda kuke gani. Okay, so
a yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya bude muna. So abinda suka bamu sun bamu 19,500 da naira ɗaya kamar yadda kuke gani. So abinda suke so mu je mu gayyato mutane, idan muka gayyato mutane kai tsaye a kuɗin mu za su kai naira 20,000, suna kaiwa naira 20,000 kai tsaye mu withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce withdraw 20,000 kamar yadda kuke gani. Okay, so abinda za mu yi anan sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta inviting friends sai mu taɓa shi. So amma ku sani cewa idan kuka yi wannan aikin suna so a cikin 24 hours, misali cikin kwana ɗaya ko in ce kwana da wuni, suna so ka gayyato mutane har kuɗinka su kai adadin wannan matsayin, suna kaiwa za su baka dama. Idan ba su kai wannan adadin ba za su tsallake wannan ranar, sai kuma gobe su ƙara baka damar cewa ka ƙara gayyato mutane. Yana cike wannan 400 da 'yan kai ɗin nan kai tsaye za ka yi zuro ɗin kuɗinka ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar sauƙi. Sannan akwai game ɗin da ake bugawa, kana buga shi kuma kana ƙara samu idan kai sa'a kai tsaye sai ka cike sharuɗanka ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani wannan jan layin ga hana yanzu ya kai 90% kamar yadda kuke gani. Okay, so sorry, ya kai 90% kamar yadda kuke gani. So abin da suke so ya kai 100%, yana kai 100% kai tsaye zaka ga kuɗinka sun cika, zaka withdraw ba tare da wata matsala ba. So abin da zaka yi anan sai ka zo ka taba inviting friend kamar yadda kuke gani. Okay, so kana taba shi kai tsaye zai bude maka wata fuskar yanda zaka tura link ɗinka ka tura abokananka, misali kamar haka. So bari mu dan koma baya saboda ya dan shiga wani abin nan. Okay, so mu ƙara shiga kamar haka. Yawwa yana nuna mana haka sai mu taba inviting friend ɗin nan. So kasancewar yanayin network din, amma kana taba zai baka Facebook da sauran dukkan wata social media. Yanayin network din ne ya ba mu matsala kamar yadda kuke gani ga alamu na yana yin sacin kamar yadda kuke gani ga nan share to friend yana nuna cewa bai dai abin nan ba saboda matsalar network. So haka dai za ka yi kana tura abokanan ka kai tsaye suna yin register kana ƙara samu, suna yin register kana ƙara samu, kana da cike wannan sharaɗin kai tsaye za ka je ka yi withdraw ba tare da ka sha wahala ba. Da haka wannan hanyar tana da matukar sauki, ya kamata ku yi kokari ku bi wannan hanyar domin ganin kun samu wa'annan kuɗaɗen naira 20,000 ba tare da kun sha wahala ba. Okay, sannan idan ka dawo baya kana iya ka zo nan gurin da aka rubuta deposit kamar yadda kuke gani sai ka taba shi. So idan ka taba shi kana buƙatar ka saka kuɗinka a ciki, amma kuma ban baka shawarar ka sa ba, ka bi hanya ta kyauta domin ka samu wa'annan kuɗaɗen ba tare da ka sha wahala ba. Okay, idan kana buƙata sai ka zo ka zaɓi nawa kake so ka sa, sai ka zo ka sa get 200 ko kuma 550. So kana saka su za su baka dama ka yi withdraw, amma dai ban baka shawarar cewa ka saka ba. Okay, so bayan ka saka su zaka ga sun bayyana can gurin, ko ta Mastercard kamar yadda kuke gani gashi nan, ko ta bank account ko kuma bank transfer, duka dai gasu nan ta hanyar da kake so ka biya, ta hanyar zaka biya ba tare da wata matsala ba. Amma kawai ka bari ka gayyaci mutane, idan ka cika sharuɗan za su baka dama ka yi withdraw ba tare da ka sha wahala ba. Da haka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku daure ku danna muna like, sannan ku yi wa abokanin ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.